Allah alhamdulillah. Ai duk wanda yake da mata guda bakin ciki bai kare mai ba. Bakin ciki da bacin rai bai kare mai mata guda ba. Na yi aure na mata ta biyu hankali na kwance ba faɗa ce. Komi lahiya lau to ga yaman. Mi zai ta man da hankali. Ba wani abu da zai bata min rai. Uwar gida wanga yana yayi yawa ya kamata ko zauna ki da ni. Wanda adda lokacin ka. Wanda da lokaci na? Yi mana. Ya kamata ki dan zauna uwar gida. Kai, ya Allah ka kama kanka. Zama ya kawo ni gidan ka. Ko zama ya kawo ni? Ya zama ya kawo ki ko ba zama? Subhanallahi uwar gida. Me ya nawa ga magana? Haka na da bakin magana. In zauna kusa da kai in yi mami. Uwar gida. Ya kamata ki zauna. Yanzu wani ka magana cewa babu abin da ya kai mata biyu daɗi. Har shi yasa na ga kawo ta. Tunda ni ban da umhani a gidan. Ba haka ta yi ba uwar gida. Uwar gida sarautar mata wata ɓoki. Ni wa mai gida barin gidan gama zai tukuna ma dai ba haka nan bane gida. Ina son in tambayi ka. Da ni da amarya wacce ka fi so. Asha. To yanzu malam misali da ni da amarya mu haɗa cikin ruwan maliya. Wa za ka fara ɗaukowa? Kuwa. To ke dai uwar gida ana son ka hana aure ki ke rotun gidan ku ko? To a takaice da ba za ka yi adalci. A'a abun nuhi wai sai ki hidda kanki hidda kaunaki.